Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Harijar Ƙwaila wanda ya samu rubutu daga Legend Girl. Wannan littafin Harijar Ƙwaila ko daga jin sunansa kun san zai ilmantar da ku ya faɗakar da ku tare da ba ku nishaɗi. Wannan littafin Harijar Ƙwaila daga jin sunansa kun san zai bayar da citta oba-oba, kashe arna ba iyaka. Wannan littafin a cikinsa za ku samu abubuwan da kuke buƙata, salon kwanciya, gyaran jiki da sauransu, yadda ake buga style, a kashe arna, a rikitar da oga. Please kar a manta da subscribe, like. Na gode 'yan amanata, Allah bar tare. Harijar Ƙwaila kashi na 1. Wata budurwa ce matashiya marar jiki, ba fara ba ce can, sannan ba za a kira ta baƙa ba. A taƙaice dai wankan darza ce, ba ta da jiki sosai. Tana da nono can ba babba ba, sannan ba ta da wani ƙugu mai faɗi. Tana da mazaunai daidai yanayin halittar jikinta, sai dai kyakkyawa ce. Tana ɗauke da wasu lulu eyes masu tafiyar da hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji. Gaba ɗaya yanayin jikinta irin sexy body ne Allah ya ba ta. Tafiya take tana wani karkaɗa jiki, tana taunar cingam har ta iso bakin titi. Tana nan tsaye wata mota ta zo ta faka, aka zuge gilas. Hai 'yan mata, ya ake ciki ne? Ina zuwa na sauke ki. Kawar da kanta ta yi, tana kallon ɗayan ɓangaren da ba kowa. Wanda ke cikin motar ne ya buɗe ta ya fito. Wani magidanci ne don ba za a kira sa da matashi ba, saboda a shekaru zai kai shekara 45 zuwa 46. Ya ce, ya dai baby, ina ta magana ke banza da ni, ko ba kya jin Hausa ne? Yana ƙarewa surar jikinta kallo da shigar da ta yi ta gajeriyar riga iya gwiwa, sannan ana ganin rabin mammanta. Ya yi tsammanin ko irin yaren nan ce da ba sa jin Hausa. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, ka ga malam, kar ka ɓata wa kanka lokaci, kawai ka ƙara gaba. Kai ma zolaya ta ka zo yi ne ko yaya? Ya ce, kamar ya zolaya? Ni ba zolayar ki na zo yi ba, kawai haja ce na ga an baza kuma zan siya. Ta ce, ka san farashin ne? Ya ce, sai ke faɗa, in dai za a bani na ɗauka. To ko nawa ne farashin? Zan siya. Ta ce, 200 ne farashina, idan ka yarda mu tafi kawai a buga tuƙi. Ya ce, ba kya da matsala 'yan mata, mu tafi ko? Ta ce, to shi kenan. Ya buɗe mata gaban motar ta shiga, kana ya zagaya ya zauna mazaunin direba. Suka hau hanya. Ya ce, ina za mu je ne? Ta ce, duk inda muka je ba matsala, ko kan titi ka tsaya, zan buɗe ma ƙafa ka ɗebi rabonka ka ƙara gaba. Ya ce, abun bai kai can ba, so nake mu huta mu sarara mu ji daɗi. Anya kuwa za ki iya ɗauka ta? Ta ce, ai kar ka damu da yanayin jikina, kawai mu tafi. Ya ce, to shi kenan. Ba su zame ko ina ba sai wani danƙarerin hotel mai suna Shukra Hotel da ke danƙarerin garin Sokoto. Suna shiga ya je reception ya karɓi ki. Ga dukkan alama sun saba da Alhajin. Yana karɓar ki ya ja hannunta suka haura sama. Ba su zame ko ina ba sai ɗaki mai lamba 103 ya buɗe suka shiga. Ya ce, ta ina za mu fara? Don ni wallahi a matse nake. Ta ce, ba ka da matsala. Ta ina kake son a fara? Daga sama kake so a fara ko ƙasa? Sha'ani kake son a buga a kashe arna, ko kuwa so kake a fara zautar da kai sannan a kashe arna? Ya ce, kamar ya a zautar da ni? Anya za ki iya zautar da ni kuwa? Ke ganki? Ta ce, kar ka damu, ba girma ga damusa ba azaba, kawai mu je zuwa, za ka sha mamaki. Ya ce, ai kuwa idan har kika gamsar da ni, kika zautar da ni, kika bani nishaɗi, to wallahi miliyan 1 zan baki. Ta ce, ka tabbatar? Ya ce, sosai kuwa. Bari in fara tura miki 500. Idan na tura miki su kika gamsar da ni yadda nake so, kika zautar da ni kamar yadda kika faɗa, to zan linka miki fiye da haka. Tura sa ta yi kan bed, ta fara rage mai kayan da ke jikinsa, sai da ta mayar da shi tsirara haihuwar uwarsa. Kana ta janye rigar da ke jikinta ta hau kansa, ta fara tsotsar kunnensa zuwa maƙogwaronsa, ta gangaro har zuwa kan nononsa, ta fara tsotsa tana murza ɗayan tana lailaya sa. Nan take ya fara sauke wani numfashi. Ga dukkan alama cikinsa ya fara karɓar saƙon da take tura masa. Gangarawa ta yi har zuwa gefen ƙugunsa, ta zura harshenta a gurin tana lasa, tana saka haƙoranta kamar za ta ciza. Ai kuwa nan ya shiga gantsarewa, yana wani banƙaro gabansa, yana wani jan numfashi, yana sauke ajiyar zuciya. Ya fara gurnani. Ta gangara da hannunta zuwa matse-matsen ɗuwawunsa, tana shafawa, tana yi kamar za ta zura yatsarta a ciki
tana mayarwa. Ai kuwa nan ya fara ihu yana wash Allah na baby ki bi ni a hankali. Wai Allah na, ashe haka kika iya sarrafa namiji? Nayi yawon bariki ban san da zaman ki ba. Tace kaɗan ma ka gani. Mu je zuwa. Nan ta ci gaba da wasa da matsin ɗuwawunsa har ta dira hannunta kan bananarsa da ta miƙe ta fara aman ruwa. Wasu jijiyoyi sun fiffirɗo a kai. Kama ta yi tana murza kan inda ruwa ke tsatsafowa. Ta saka ƙaramin yatsarta kamar za ta zira shi a ciki. Ai kuwa ya yi wani zillo ya tashi zaune yana rungumo ta. Mayar da shi ta yi kwance. Ta hau kansa ta mayar da fuskarta kan bananarsa. Ɗuwawunta kuwa suna fesin ɗin fuskarsa. Ai kuwa kamar jira yake ya hango daurinta da ya sha aski. Sai sheƙi yake yi. Banda ambaliyar ruwa ba abin da yake yi. Ya zura harshensa a ciki ya fara tsotsa. Ita kuwa tana tsotsar bananarsa. Tana mulmula 'ya'yan marinarsa. Tana shashshafa gefen cinyoyinsa. Sai ihu yake yana ƙara ƙwaƙular ramin daurinta. Ita kuwa daɗi ya kai mata daɗi. Bata san lokacin da ta sauka kansa ba. Ta jaye ɗuwawunta daga fuskarsa. Ta ce tashi ka gani Alhaji, wannan style ɗin ba na kwance ba ne saboda na ragaye ne. Zo ka ga style zazzafa wanda za ka ji ka har tsakiyar aljanna. Ya ce kai wash Allah na, ai ni na gama yarda da ke da kika ce ba girma ga damisa ba azaba. Ko yanzu na tabbatar da ke kai mace. Ta ce baka tabbatar ba har sai ka shiga ƙoramata. Ka lashi zumata, ka sha daɗina, ka sha ruwana. To a nan za ka tabbatar da abin da nake faɗa ma. Ya ce to shi kenan, wani kalar style ne za a buga min wanda ban gani ba. Ta ce zo ka ga. Gaban miron da ke ɗakin ta je ta ɗora gwiwarta ɗaya a kai ta ɗage mai daidai yadda bananarsa za ta shiga ramin gindinta. Ai kuwa ya zo ya rungumo ta baya ya zura bananarsa a ciki. Lum ya ji ta shige ya saki wani gurnanin ihu tare da matse 'yan cakwai ɗin nonuwanta yana wani jan numfashi. A hankali ya fara motsi da ƙugunsa yana buga mata bananarsa. Ita kuwa a hankali ta soma jin daɗi na ratsa sa saboda ko ba komai akwai doguwar banana tana zunguro mata har hantar cikinta. Tana jin masifar daɗi. Ai kuwa ya dage sai lafta mata ita yake yi. Suna ihu tana wash Allah na, zira min ci ni sosai. Yana oh baby haka kike da daɗi. Wash Allah na, raminki akwai daɗi kamar zuma. Haka dai suka ci gaba da kashe arna. Ƙarar shige da ficen bananarsa kawai kake ji a cikin raminta. Suna sumbatu suna ihu. Sun jima a haka kusan mintuna 30 kafin ya ƙanƙame ta. Jikinsa na makarkata ya zubar da ruwa. Ita kuwa ko a jikinta idanunta sun kaɗa sun yi jajir. Ga dukkan alama jaraba na cinta saboda ita jin ma ta yi yanzu aka fara ko geji bata kai ba. Bajewa ya yi kan gado yana mayar da numfashi. Bananarsa kuwa jagab take da ruwa. Ta yi kwance kan cinyarsa. Ƙare mata kallo ta yi. Ba laifi doguwa ce ga kauri shi yasa ta ji alamar zai iya gamsar da ita. Ta kowa ta yi ta hau kansa ta kama zarmalulunsa ba ƙyanƙyami ta fara murza ta da hannu. Ta ƙara matsar da ruwan da suka maƙale a ciki ba su ida fitowa ba. Wani lumfashi ya ja ya ce wash Allah na, za ki kashe ni ki bar ni haka na huta. Ta ce a'a a haka kake faɗar zan iya gamsar da kai gashi daga zagaye ɗaya har ka baje. Ashe kai rago ne bani da labari. Ya ce ni ba rago ba ne wallahi yau sai na saki kuka. Ta ce to shi kenan mu je zuwa. Ni ba a yi namijin da zai saka ni kuka ba. Ya ce to shi kenan bara ki ga sai na gama miƙar da wannan abar taka saboda na ga ta riga ta kwanta ta gaji. Ya ce ni abata bata gaji ba kawai ina buƙatar hutawa ne. Na fito gida ne ban ci abinci ba. Ta ce au ka ce baka ci abinci ba me ya hana mu tsaya restaurant kai take away saboda so nake yadda ka mun wannan cika bakin ka ci ni yadda har sai na yi amai. Ya ce ba amai ba komai ma sai ke yi. Ta ce to shi kenan. Ta ci gaba da wasa da zarmalulunsa. A take kuwa ta miƙe ta ƙara wani tsayi ta yi girma har ta fi ɗazu. Ai kuwa ta buga mai ƙoho. Ta ce na shirya buga min shi yadda ya kamata. Ya ce a'a ba zan buga ba sai na fara shayar da ke daɗi ko zan fara buga miki shi. Ta ce to mu je zuwa. Ai kuwa ya fara wasa da ramin daurinta.
da yatsunsa ya fara fingarin ɗinta. Ruwan sha'awa na ɓulɓulowa, ya zura harshensa a ciki yana tsotsa yana fingarin ɗinta. Tana wani jan numfashi tana ƙara turo mai abun. Sun jima sosai a haka. Ta kai ƙololuwa, ba abin da take buƙata idan ba ta ji bananarsa a cikin hak ɗinta ba. Ai kuwa ya ɗauko ƙatuwar abarsa ya fara goga mata a ramin ƙofar duhurinta. Ai kuwa ba ta san lokacin da ta ja ta da ƙarfi ba, ta zura, ta wuce, sai da ta saki wani ihu saboda ta ji ta har a wuya. Kana ya fara zungura mata ita, suna ihu, tana jan lumfashi, tana "fuck me baby, ka ci ni sosai, ka zungura min ita, wayyo Allah na, wash, wallahi bananarka akwai daɗi, tana kai min inda nake so, tabbas za ka iya gamsar da ni, wash Allah na, zura min sosai, ina jin ta yadda ya kamata." Ai kuwa ihun da take yi tana sumbato, kamar ƙara haukatar da shi take yi, ta zautar da shi, sai lafta mata ita yake yi, yana jin kansa a gajimare, ya rasa gane wace duniya yake a ciki, ta mutane ce ko ta aljanu. Akan daɗi, yarinyar ga ruwa yana ci sai baltsa suke yi, tana wani ihu, ihun tana masifar ƙara tayar mai da hankali. Yana jan wani ƙarfi na shigarsa da bai yi tsammani ba, sai gurzarta yake yi. Ya ji alamar zai ƙara kawowa, ya ce ke ga baby, tashi mu canza style, na gaji da wannan. Ta ce to shi kenan. Ta gangaro ta dawo bakin gado, shi kuwa ya tashi tsaye, ya ja ƙafafuwanta ya riƙe su, ya ɗora su a kafaɗarsa. Kana ya mayar da bananarsa a ciki, ya ci gaba da zungura mata. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, saboda ta fi jin bananarsa na ƙara taɓo mata hantarta. Wani daɗi na ratsa ta kamar ta mutu, sai zungura mata ita yake yi. Wani ihu ta fara yi, tana ƙanƙame sa, tana juyi har da su hawaye, tana ihu, tana kuka, tana jijjigar jikinsa. Ai kuwa shi ma nan jikinsa ya fara kyarma, yana ƙanƙame ta a jikinsa, ya fara yi mata ɓarin madara, ita ma ta fara fitar da nata. Sai feshi ruwa suka yi daga cikin raminta izuwa jikinsa, saboda ba dai ni'ima ba, ga ruwansa ya shiga a nata, ya cika mata mara, ga nata kuma suna fita. Wani ajiyar zuciya suka sauke tare da zubewa gefen bed, suna mayar da numfashi. Ya ce baby, wai haka kike da ruwan daɗi? Ai wallahi ke wuce kankana, don ko misalin ki da za a yi, to ba za a yi misalin ki da kankana ba. Ta ce kaɗan ka gani, yanzu dai na yarda kai jarumi ne, saboda ba namijin da ya taɓa gamsar da ni a ci biyu. Wallahi sai an yi 5 zuwa 6 nake gamsuwa, kuma gamsuwar ba ma irin sosai ɗin nan ba. Tabbas kai jarumi ne kuma sadauki ne, don haka harƙallata da kai ta faɗa. Duk lokacin da kake so ka neme ni kawai. Ya ce to shi kenan, ba matsala, amma ni ban ƙoshi ba, ƙari nake nema. Ta ce ba ka da matsala, ai ni ba na gajiya da banana, kawai a tashi a buga wani style. Ya ce to shi kenan, mu je mu ɗan watsa ruwa, na saka oda a kawo min abinci, yadda zan jin daɗin haƙarki yadda ya kamata.